zo da wani mutum kuna tattauna ba ko ta waya kake yi hada waya ko hada waya za ka yi ko hada waya za ka yi a waya ka ƙara kasuwancin a ciki ya shiga cikin wannan. Idan kuka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji wani yana kulla kasuwanci a cikin masallaci ku ce la arbaha Allahu tijarata, kada Allah ya sa riba a wannan kasuwancin na. To kaga in za ka yi tashi ka fita waje, tashi ka fita waje cikin haraba. Shi yasa sayyidina Umar ya haraba, ko ne yake nuna kan cewa haraba ba cikin masallaci take ba. Sai ka tashi ka fita waje don ma ka samu riba a cikin kasuwancin naka. Kada jikinka na rawa kaga kan cewa watakila dan caji ne an kusan zai tafi sun kusan barin gari, saboda haka gara kai sauri a gama ta. Sai ne masa ya dan jira ka bari yanzu ga kanan ma rike waya sai ka fita sai kai sai da wataƙila a harami ne irin haramin Madina, kafin ka fita sai ka yi minti 9 kafin ka kai bakin kofa. Amma kaga ai duk mutumin duk abin da mutum ya bari dan Allah, Allah zai musanya masa abin da ya fi alkhairi. To a sant wato in kai masa in text ne ko to sai a koma a duba a ga illar shine a zahir ba wai yin cinikin ba, abin da ke cikin yin cinikin da zai shagaltar da mutane daga ambaton Allah. Domin yayin da za ka zo wani yana sallah wani ya daga hannu sai na addu'a sai ji kuna kuskus din kullar ciniki, maganar taku sai ya dawo hankalinsa a wajen. Ko kuma an idar da sallah mutum yana zikirinsa sai kawai ya ji wani ya miƙe, jama'a wallahi ni matafiyi ne guzuri na ya yanke, kaga hankalinsa duk sai ya dawo kan wannan. To shi yasa aka hana wannan. Saboda idan na text ne a zahir Allahu a'lam, wannan ijtihadi ne in daidai ne to fa min Allah, in kuma kuskure ne fa minni wa min ash-shaytan wa astaghfirullah min. Amma a zahiri in ta text ne saboda wannan illar ba ta nan, babu wannan illar babu laifi tunda Allah ya halatta ciniki ne. Allah ya halatta ciniki. Ya koma waya. To ai shine yake cewa idan dai babu magana da za ta shagaltar da masu sallah daga ibadar da suke, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal masajid lan tubna li hadha, ba a gina masallatai domin wannan ba, domin a mayar da masallaci ya zama kasuwa. Amma ka zo ka yi text ai baka mayar da masallaci kasuwa ba, amma ka zo ka ce wa mutum ku zo mu haɗa a masallaci, ko kuma yana zuwa kuka zo ka zauna kuka kafa majalisi na abin nan cinikin gida, kana so ka sayar da gidanka ko cinikin mota, ka ga masallaci ba a gina shi don wannan. Ai wannan duk wannan babu illar magana, abu ne wanda kake yi kai kadai ba wanda ma ya sani. Sai dai in voice note ne, voice wato sautin da zai shagaltar da masallata, sautin da zai shagaltar da masallata. Kuma tsakani da Allah ka duba ka gani, ai zaka fahimci a hikimar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yanzu irin waɗanda yake ana yin sallah za su miƙe, jama'a abin nan ni matafiyi ne, ni kaza ne, ana idar da sallah ko azkar ba kai ba, ana sallah za ka su miƙe. To kaga irin wannan ai akwai idaya. Kuma hadisin da muka karanta, hadisin Abi Hurairah a cikin Bukhari, cewa idan mutum ya idar da sallah mala'iku suna Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alaihi ma lam yuhdith fihi ma lam yu'dhi fihi. Matsawar bai yi hadath ba, hadath ya zo ya bata iska, ya saki abin da zai sa doyi a ta ji. Malam yu'dhi fihi, matsawar bai cutar ba. To cutarwar ai haga tana cikin ana idar da sallah ka tashi ka fara maganganu, ko kuma ka kama surutai kai da wani kuna kulla a harka ta duniya wanda zai shagaltar da shi daga wannan nutsuwarsa da fuskantar Allah da zai. Amma kaga idan da kawai mutum text ne kawai yake yi, ko da tura hoto din ne da sauransu aiwa shi da shi kadai ne. A zahir wannan in aka tsaya aka duba illar hukunci, illar hannun da ta zo, sai ga wannan surar ba ta shiga ciki ba. Wallahu wal ilmu indallah. Wannan kamar yadda nace wannan ni dai a ra'ayina ne bisa abin da nake gani na illar hadisin. In daidai ne to alhamdulillah.